babana za an ce an ƙara inganta aljino moto an sauko da farashin sa daidai da aljihun kowa wallahi gari yayi haka kullum ba garba da ne ku kirkira da mutane talauci ana fama shan wahala ah ina ina maryam but mallan lafiya lafiya lau amma ba baba labari Ajinan moto na naira 20 ya ninka ajinan moto na naira 10 har da dori ajinan moto na naira 20 zai samar ma iyalin ku wannan dandanan na sahihi nagode oke mu mun gode amma da kin ba mamawa labarin daily dawa kuwa babu wata kaga da kata ai inganta sirrin dandanan girkin ki sunan sa daily dawa daily dawa mamaye kike ji kanshin kanshin sa kamar na daddawa Allah mama dandanan kamar Maryam bari ta ce ah haba mama take shanye miyar mana ajino moto da ni da kai da ke dinamini ajino moto